Wannan application ɗin zaka iya samun 5,000 ko fiye da shi cikin ƙanƙanin lokaci, sannan kuma ko ma nawa ne dai kawai kake da shi a cikin wannan application ɗin, ba dole sai ya kai 5,000 ba, ko nawa kake da shi zaka iya amfani da abunka ba tare da wani matsala ba, sabida application ɗin wallet ne. Kamar yadda ka san Palmpay, Opay, to haka wannan application ɗin ma yake, sabida haka ba matsala, ko nawa kake da shi zaka samu daman da zaka yi amfani da abunka. To amma dai ku hanzarta ku zo ku buɗe account tun yanzu, sabida nan gaba kaɗan za su iya dakatar da bayar da wannan kuɗaɗen da suke badawa yanzu, sabida yanzu sun zo sabo ne, suna da buƙatar mutane sosai, shi yasa suke raba waɗannan kyaututtuka. To da fari dai bayan ka gama kallon bidiyon, akwai link a description nan bidiyon, sai ka taɓa. In ka taɓa kan link ɗin za ka kai ka Play Store ko App Store, sai ka yi downloading application ɗin, sannan sai ka danna mai nan wurin get start ɗin nan kamar haka. Bayan ka danna mai get start, sai ka danna accept da yake nan waje. Yanzu anan sai ka rubuta musu email address ɗinka wanda kake son yin amfani da shi, nan kuma ka rubuta phone number ka, anan kuma sai ka danna ka rubuta wannan invitation code ɗin da na rubuta maka kan screen nan. Haka ma a wurin description za ka ga invitation code ɗin, za ka iya copy sannan sai ka yi pasting anan kuma sai ka ƙirƙiri password naka wanda kake so ka yi amfani da shi. Amma dai password ɗin dole ne ya zama ya kai at least 8 characters, sannan kuma dole ya zama akwai babban letter da ƙaramin letter da kuma number, sai kuma special character. Special character su ne irin su hash ko dot ko koma da dai sauransu, ko irin sign at ko dollar sign ko naira sign, su ne special character. Bayan dai ka gama sa bayananka, sannan ka danna next. To sannan yanzu nan sai ka danna wani bayani kake son sa musu, BVN ɗinka ko kuma wannan NIN number. Saboda haka dai sai ka danna kan wanda kake so, sannan ka yi amfani da shi. Ni zan danna kan wannan BVN. Yanzu nan sai ka danna ka rubuta musu BVN ɗin, idan kuma NIN ka zaɓa sai ka rubuta musu NIN ɗin. Sannan ka danna next. Yanzu sai ka danna akan next, za ka ɗau hoton fuskar ka ne, ka tabbata dai kana a wuri mai haske. Ok, in ka danna next ba zai yi ba, sai ka danna nan click to take a picture, nan wurin hoton za ka danna, ba wurin next ba. Sannan yanzu sai ka danna akan verify, sannan ka danna while using the app. Yanzu sai ka duba da kyau anan, duk abin da suka rubuta ma shine yadda suke so ka bi. Idan ka duba gashi nan sun ce na duba ɓangaren hagu, yanzu kuma sai ɓangaren dama, yanzu kuma sai murmushi. Yawwa, to bayan ya gama sannan sai ka danna next. Yawwa, gashi nan dai yanzu kaman ya gama, saboda haka sai mu danna ok great. Wato bayan ya nuna mana irin wannan fuska, yanzu mun gama buɗe account, sai mu yi sign in, wato mu shiga cikin account ɗinmu. Anan za ka rubuta email address wanda ka rubuta musu ɗazu, sannan kuma nan sai ka rubuta musu password ɗinka, sannan ka danna sign in. Da yawa yanzu bayan mun shiga account ɗin, in mun danna nan alamar ɗin ta ido, za ku ga muna da 0.00. To yanda za ka yi dai ka fara samun kuɗi da shi shine ta hanyar inviting ne ake samun kuɗi. Saboda haka za ka danna account nan wurin kamar haka, gashi nan tap to share your referral link with your friend to earn. Saboda haka in ka yi sharing referral link ɗinka ne za ka samu wannan kuɗin. Yanda za ka yi shine za ka sa yatsarka a nan, sai ka ja haka, sai ka ja haka, za ka ga dai wannan alamar ɗin kamar rana ne. To gashi nan dai an sa wannan, ka duba an sa link, kuma a ƙasa an sa phone number ka. Saboda haka sai ka danna a kan shi. Ka danna a kan shi kamar haka, za ka ga link ɗinka, sai ka danna nan alamar ɗin ta copy. Yanzu ka yi copy referral code ɗinka, saboda haka sai ka shiga WhatsApp ne, Instagram ne, ko ma ta ina ne dai kawai a takaice, sai ka tura wa abokanka. Duk wanda ya tashi zai buɗe account, a wurin referral link, a wurin referral code, sai ya sa wannan number wayanka wanda ka yi amfani da shi ka buɗe account, shine code ɗinka dama. To saboda haka in dai ya yi haka, ya zama na kai ne ka gayyace shi, to kai tsaye za su baka naira 500. In dai ya gama buɗe account, ya yi verifying, ya sa ko NIN number ko BVN, to za ka samu naira 500. Shi dai ba abin da zai samu, shi ma sai in ya gayyaci wasu, sannan zai samu wannan kuɗi. Duk mutum ɗaya dai za ka samu naira 500. Kaga kuma dai kusan kowa zai iya gayyatar mutane 10 dai, na sani. Mutane 10 dai, saboda ba kusan wanda bai da abokai guda 10 garanti wanda zai iya gayyata. Saboda haka in dai ka gayyaci mutum ɗaya za ka samu 500. Kaga mutane 10, 5,000. Kuma duk kuɗin da ka samu, in ka tashi shirewa, kai tsaye za ka danna akan transfer ɗin nan, sai ka zaɓi account number da za ka tura ma wannan kuɗin. Sannan ma za ka iya barin kuɗin a nan, saboda wannan ma wallet ne.
in kana so ma har kuɗi zaka iya sa mai, saboda yadda ka san Opay, Palmpay to haka wannan application ɗin ma yake, wallet ne na banki.